Sauti na biyu, tarihin annabi da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Annabi shine mutumin da yake babu wanda yake shi daraja da kamala, kamar yadda Qur'ani da ruwayoyi suka tabbatar. Sannan kuma dukkan ayyukansu abin koyi ne, ba istisna'i, ba togiya ko guda ɗaya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Amma kamar yadda muka ce, kafin mu shiga tarihin annabi za mu gabatarwa sosai. Za mu ga tarihi bai annabi adalci ba, tarihin da musulmi suka rubuta, kuma an rubuta shi ne bisa hadafi. A lokacin da musulmi suka jefar da ahlul bait a wajen rikon addininsu, sai suka maye gurbinsu da yahuda da kiristocin da suka musulunta. Sarakuna suka kusantar da su da kuma musulmi wanda ake rikon su malamai alhali jahilai ne, da kuma malamai aka rike su wanda yake masu son rai, wanda abin da yake muhimmi a wajensu shine dukiya da ke hannun sarakuna. To wayannan sai suka hadu suka rubuta musulunci, da kuma jahilan da suka ɗauka abin da na baya suka faɗa daidai ne, su ma sai suka dawwana. Sun dawwana shi da ikhlasi, amma kuskure suka dawwana. Annabi da Allah yake cewa wa innaka lala khuluqin azim, lallai ki kana kan hadi mai girma. Azim a wajen Ubangiji fa, ba ma azim a wajen mu ba, wanda yake nuna cewa mafi ɗaukaka, mafi girma, mafi kamala a bayan ƙasa. To amma sai musulunci a littattafansa aka samu hannun ha'inci. Tare wannan aya mai girma ta suratul Qalam, aya ta 4, amma sai muka same shi ana sifanta shi da kamar wani mutum gajiyayye wanda ke tasarrufi kamar wani yaro mai tanakuri, mai magana kamar yana jahilci, mai yarda amma cikin fushi, mai fushi har fushin ya fitar da shi daga haddin daidaito da sauran abubuwa daban-daban. Sai aka sifanta shi kamar a matsayin mutumin da yake ɗaukar matarsa a kafaɗarsa domin ta je ta ga wasan baƙaƙen Afirka, kuma zai iya masallacinsa ko kumatinsa a kan kumatinta, ko ta sanya haɓarta a kan hannunsa tana kallon wasan 'yan Afirka a kuma ranar Ashura. Duba Sahih Buhari juz'i na 1 shafi na 111 da juz'i na 2 shafi na 100 da na 172, Musnad Ahmad bin Hanbal juz'i na 6 shafi na 56 da 57 da 83 da 85, Sunan Nisa'i juz'i na 3 shafi na 197, Sahih Muslim juz'i na 2 shafi na 31 da 22, Tarikh Umar bin Al-Khattab shafi na 35, Ihya Ulumuddin juz'i na 2 shafi na 44, Taratibul Idariya juz'i na 2 shafi na 121 da 122, الرياض النادرة جزء نبي شافي ندري أكو، الفتوحات الإسلامية ندحلان جزء نبي شافي ندري حدود 63 زama ga irin wannan kwama cala wanda limamin gari ba zai yi shi ba, ana jingina wa manzo shi. Wani liman ne zai sanya matarsa kumatinsa akan kumatinta a masallacinsa, kuma 'yan Afirka suna gurmi da buga ganguna suna rawa, amma sai zo kallo liman kuma a masallacinsa. Ina kira ga dukkan limamai na birni da ƙauyuka su yi haka a masallatansu inda sunna ce, amma cikin sauƙi za a jingina manzon Allah wannan abin takaici mai ɗaci, ko ya bar rundunarsa kawai sai zama da shi da matarsa Aisha sai su yi tsere a cikin sahara, ba kuma a munasaba ɗaya ba.
wani lokaci ya riga ta, wani lokaci ta riga shi, sai ce hadhihi bitilka. Wannan shine abinda ha'incin musulmi suka jingina annabi. Ka duba safwatis safa juz'i na 1 shafi na 176 da 177, sunan abi dawud juz'i na 2 shafi na 29 da 30, al-magazi na al-waqidi juz'i na 2 shafi na 427, sunan ibn majah juz'i na 1 shafi na 636, ihya ulumuddin juz'i na 2 shafi na 44, musnad ahmad bin hanbal juz'i na 6 shafi na 264 da 182 da 39 da sauran shafuka daban-daban, da sauran littattafai irin su asiratul khalbiyya, uyun al-akhbar na ibn qutayba, hayatus sahaba da makamancin wannan. Abin takeici, wannan annabin har ila yau suka sake jingina masa wannan mummunan abu mai ɗaci, cewa ya ga matar ɗansa na tabanni wato Zaid bin Harisa a cikin hali mai tayar da hankali da sha'awa, sai ya sota. Wal iyazu billah. Wannan shine cin amana da aka jingina annabi a cikin tarihin abin da ke hannun musulmi, wanda ahlul bait zuciyarsu ta kan kusa ratattakewa ta faffashe saboda jin wannan abu da ake jingina kakansu. Al'ummar musulmi ta rubuta shi. Duba aljami li hakamil qur'an juz'i na 14 shafi na 190, tarikh al-khamis juz'i na 1 shafi na 501, tafsir al-burhan majma' al-bayan isra'iliyat fi kutub at-tafsir, as-sirah al-halbiyya juz'i na 2 shafi na 214, الكشاب در المنثور فتح القدير طبقات بن سعد مجمع الزوائد لباب التأويل مدرك التنزيل نور السقلين da sauran littafan tarihi da tafsiri da ke hannun musulmi. Ko kaga an jingina wa manzo sifa mummuna ta fifikon wani sahabi a kansa, ya ga wani ra'ayi, wani sahabi ya ga wani ra'ayi, sai Allah ya tabbatar da ra'ayin sahabi ya soke na annabi, har ma ya zo na yana kuka saboda me abin da ya faru. Duk wannan tauyayin abubuwa, hamma a ce aka jingina annabi wal iyazu billah fadin da azaba ta sauka ba wanda zai tsira sai ibn al-khattab. Irin wannan mummunan abu da aka jingina manzo, wato ra'ayin Umar ya fi nashi kima da daraja, har ma Allah yana goyon bayan Umar ya soke ra'ayin manzo. Cin amanan musulmi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sannan sai ya zo bolan mutane, sai ya miƙe tsaye, sai ya fi tsari a tsaye. Wannan in ka isa ka ce limamin garinku ya zo kan bola unguwarsa ya fi tsari a tsaye, malamin unguwarku ba ma limamin unguwarku ba, ce babban malam. A cikin Kano Madabo ko Kabar sun shahara, to a ce babban malam na Madabo sai zo bola unguwa, sai mutane suna wuce suna ganin shi yana fitsari da tsaye akan bola. Idan limamai manya na cikin garin Kano da magaruruwa sun isa su fara wannan sunna, in sunna ce, saboda wulakanci ga annabi sallallahu alaihi wa alihi. Mu duba mu ga irin abin da ya zo masa cikin kan wannan lamari. Duba Masnad juz'i na 1 shafi na 193, duba Sahih al-Bukhari juz'i na 1 shafi na 34 da 35, Sunan Ibn Majah juz'i na 1 shafi na 111, Sunan Darimi juz'i na 1 shafi na 171, Musnad Ahmad bin Hanbal juz'i na 4 shafi na 346 da sauran juz'i da Majma' as-Saghir, Mu'jam as-Saghir afwan juz'i na 1 shafi na 229 da juz'i na 2 shafi na 266. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa